to a daidai wannan lokaci da muke ciki ainihin makiya wannan addini, makiya wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi sun fito da wani sabon salo. Dama akwai batun cewa shi abinda suke ce ma 11 ga watan Satumba din nan me yake nufi ne? Yanzu shakkun hatta mutanen su kan cewa waye haddasa wannan yana fitowa fili. Dama suna ta shakku dangane da cewa wai ya za a yi haka nan, suna ganin cewa lalle 11 ga watan Satumba din nan wani tsararren abu wanda aka yi shi da nufin adrakan musulmi, saboda haka su suka aukar makawo kansu wannan. To don haka kuma suke ta neman shi ya zama rayayye, duk shekara suka raya shi da wani nau'in abinda suke rayawa. Don haka aka samu wani mutum wai shi Terry Jones, wanda shekaru biyu da suka wuce ya yi bikin 11 ga watan Satumba da kona Alkur'ani a ranar 11 ga watan Satumba. To bana bayan shekara biyu sun shirin kuma wani 11 ga watan Satumba din da fito da wani film na bidiyo wanda suka nuna wai aida kamar suka nuna wai Annabi suka nuna a wani irin kama sun suka mammanna sun riga sun yi film din, an ce film din na awa biyu ne, amma yanzu sun manna dan clip din sa na minti 10 a cikin internet a YouTube da sauran wayansu wurare wayansu site din su. To kuma wanda duk ya ga wannan ainihin clip na minti 10 to zai ga miyagun abubuwa wanda aka nuna, an ci zarafin Annabi, an ci zarafin al'umma musulmi gaba ɗaya da matan manzon Allah, an ci zarafin Alkur'ani da shi addinin gaba ɗaya, wato an izgili a cikin minti 10 da duk wani jigo cikin jigajigan aqida da abinda ake musulmi ke girmamawa cikin minti 10 kawai. An sa shakku ma akan cewa wai da gaske ne ma an taba yin wannan mutum wa shi Annabi, in ma an yi shi ga irin shi, kuma ainihin kada wani ya ce je ya duba internet ya kokari ya ga wannan clip din, ba bukatan ya duba, duk da yanzu akwai wani site suna nan sun riga sun mamman, amma kada mutum ya je duba domin ba tsani da nuna tsaraici. Yawa saboda haka bai kama dama shi wanda yake directing film an cewa ya share wajen yin fimafiman batsa shi ya directing film din, banda shi wanda ya tsara film din wani bai yahudan America. To ya zuwa yanzu ba mu san me suke nufi ba, ko za su fi suna za su fitar da film din shi ma na awa biyu din, tunda wannan clip din sa na minti 10 wanda duk ya gani hankalinsa zai tashi, kamar ni cewa karkace zaka je ka gani, ya wadace ka kaji cewa an ci zarafin Annabi, inde ba kana son ka ga cin zarafin Annabi bane, baka da bukatun ka ganshi sam, ya ishe ka san cewa ainihin an mu ba ku fitin da yake kuma da nuna tsaraici a ciki, ana nuna ainihin ana fasadi da miji da mace, ana nufin shi wannan wanda mai fasadin nan wane ne a wurin su, bai kamata ma mutum ya je kalla ba sam. To wani yanzu ya nuna a sarari dawa suke fada, tunda kaga ainihin in ka an ce muku addinin ku ne ma ana ce muku addinin ku akwai yan ta'adda a ciki, to yanzu ba ana ce muku akwai yan ta'adda ne a cikin ku ba, don wasu in ana magana sukan ce eh sun sa akwai yan ta'adda a cikin musulmi, amma ba musulunci ne ta'addanci. To yanzu idan manzon Allah ne aka nuna a mummunan kama, to mai kuma ake nufi? Yau ba na matsalake muku cewa akwai wanda ya zane-zane ma da a shekarun baya, wani mutumin Denmark da shi ma ya zane-zane ya aka bubbuga ya ce wai ya zana manzon Allah ne, kuma har suka ce suna da haƙƙin faɗin albarkacin bakinsu, saboda haka yana iya zana abinda da ya ga dama. To tunda abin ya kai ma mutuncin Annabi ake taba, to kai musulmi me kake bukata kuma yanzu wajen tunanin cewa waɗannan mutanen suna fada da addinin ka ne, in sun ce akwai yan ta'adda a cikin addinin naka, su yan ta'addan nan alaman su shine rawani da dogon riga da gemu da duk abin da yake alamta musulunci da karatu da sallah,
da duk abin da yake alamta musulmi da addinin sa shine alamun su ƴan ta'adda. To yanzu kuma gashi sun nuna maka cewa to shi annabin ne ake nufi. To wannan sun kai abin da ake ce ma jallai, wanda yake wannan in ma har akwai wani wanda yake ganin cewa kila da gaske ne akwai ƴan ta'adda da kuma ana kuma fada da ƴan ta'adda ne, yanzu sun nuna maka ba wani ne ɗan ta'addan ba illa manzanka. Kaga ba wani abu ne ta'addanci ba illa alƙur'anin nan da kake karantawa da kuma wannan saƙonsa da ke ciki shine ta'addanci, kuma da kai suke fada da addininka suke fada. To tunda sun kai wani miƙidari na taɓa manzon Allah, to ya zama wajibi na addini ga dukkan musulmi ya nuna shi musulmi ne wanda ya imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Har idan bai nuna ba, saurara ina magana ne da Allah, har idan bai nuna ba to ya nuna cewa shi dan ba ruwansa ne, ba ma kawai dan ba ruwansa ba, dan da ruwansa da Amerika, wato shi magoyin bayan makiya annabi. Saboda lazim ne mu nuna fushinmu mu kuma nuna musu cewa shi annabin nan yana da martaba a wajenmu, kuma sun kai matsayin da su da ba za mu taba zamunce musu kan wannan ba. To a sarari abinda suka nuna cewa shi su mutanen sun nuna lallai su suka yi wannan abu, ba wai mutum kawai wani mutum ne ya yi wannan fim din ba, a'a da Amerika da Isra'ila sun nuna su suka yi kuma suna goyon bayan abin. Bilhassil ma shi wanda ya ce aka ce an bashi kariya, kuma har zancen nan da nake yi su ba su taba cewa abin da aka yi ba daidai ne ba. Maimakon haka sai suna cewa waɗanda suka nuna fushinsu sun kai hare-hare ainihin ofisoshin jakadancin su, saboda haka za su ɗauki duk matakin da su ɗauka wajen kare mutanensu a duk inda suke. Saboda haka ma kafin ƙibtawan ido har ga jiragen ruwan yaƙi masu suna destroyer an kai su kan gaɓan Libya, wanda muke ganin cewa in an ɗauko su daga Amerika ne aka kawo to za su ɗauki aƙalla wata uku suna tafiya kafin su ci, amma sai ga su cikin yini guda tabbatan dama akwai suke dama su riga sun shirya, ba mu san ko nufin su yanzu za su yi abba faɗa ne da dukkanin al'ummar musulmin duk duniyan nan ba, ko ya suke yi dai yanzu ƙeyansu ya fito a sarari, kuma faɗan da suke ya nuna da a sarari da suwa suke faɗa da duk musulmi suke faɗa da kuma addinin su suke faɗa kuma sun nuna a sarari. Duk da haka ya rage musu. Yanzu dai abinda muke faɗa wajensu shine in ma har sun ce a bisa dokansu mutum na da yancin faɗin albarkacin bakinsa, to mun san kuma suna yin doka su hana wani abu, to su hana fito wannan fim mai awa biyu kar ya ga hasken rana. In ku har ya fito to abinda za su haddasa zai fi wanda ɗan mintoci goma nan suka nuna. Kuma nan da nan irin mazaharorin da aka yi a wurare daban-daban, sai gashi har Faransa ta fito fili ta yi doka ta hana wai duk wata mazahara ta nuna kyaman Amerika, har ta yi doka. Ashe ana yin doka a hana abu, shine ba a yi doka aka hana fim din ba? Amma yanzu a Faransa da Jamus an yi dokan yin mazaharan kyaman Amerika, an hana doka ta hana. Kamar da suka saba yin waɗansu dokoki su ce ba su yadda da aikata ba ko sun yadda, amma shi musulunci sun yadda a ci mutuncinsa, komai ba su ce game da wai shi fim din ba, sai cewa kawai suke yanzu ana kyama Amerika, saboda haka a daina fitowa ana nuna kyama Amerika. To na san mutane sun tawo koyin cewa ranar juma'a da ta wuce ko za su ga mu mun firfito, sai suka ba mu fito din ba. Kowa komi muna zaune a wata ƙasa ne da muke da abu janibobi biyu. Janibin farko mahukumtan ƙasar nan karnukan Amerika ne, wanda suke Amerika ita ke juya su yadda ranta ga dama ita ta sa su ba su wakiltan al'umma da jami'an tsaro daga soja da 'yan sanda duk karnukan Amerika ne. Amerika suke mai aiki da marasa uniform SSS
duk suna maslahan America kawai ake karewa kasan nan. Kasan nan an ce lokacin Yaraduwa an ba da kwangila da an yi kwangila da yarjejeniya da China za su gyara duk titunan motan kasan nan a biya su da mai. America ta shekara ai aka fasa. An yi yarjejeniya da Iran za ta samar da wutar lantarki a duk kasan nan ba zai dauke ba. America ta hana aka fasa. Su kuma American ba abinda za ta tsinana musu illa iyaka karnuka ta aje su tana ba su dan tana iya ba su na haushi illa iyaka kowa ne ya gamsu da abinda ake biyan sa ya ci mutuncin kansa dan iyalinsa. To muna da wannan hukuma wanda maslahan America take karewa a kowane hali, saboda haka ita a wannan lokacin ita kuma dama ta ma jinin musulmi kamar kanshi yake mata, sha'awa take ta shekar, dama tana shekarwa tana neman zari'a ta shekar da jini bangare guda kenan. To da bangare guda kuma muna cikin muna tare da mutane da suke fama da talauci da zumu'i da jahilci wanda mai yiwa su fice aidan da ake bukata domin nuna fushi. Yana nuna fushi ne kawai, zaka nuna lallai kana kare mutunci annabi ne, amma ba zaka je ka kashe wani ko ka kona dukiyar wani ba. Don kamar yau a birnin Beirut Hezbollah sun kira taro wanda suka kira dukkanin sassan musulmi suka ce suna gayyatar su wara su, amma Hezbollah suka kira. To kuma bangarori daban-daban na musulmi sun musharaka hadda wanda suke gwagwarmaya, amma ba su yarda da gwagwarmayan bangaren Hezbollah ba. Alal misali Amal sun kira ga duk mutanen su yi musharaka a ciki da jam'iyoyin siyasa da kristoci ballantana ma sunni, shi'a da sunna da hakkirista sun musharaka, kuma ba a kona taya ba, ba a daki wani ba, ba a zagi wani ba. An yi shi'ar guda ne na cewa labbaika ya Rasulullah. To wannan shigen irin wannan muke so mu yi, kun ba lalai ne ya zama in ana tsammanin za mu yi ba lalai ya zama ran juma'a ba, amma dai za mu yi sai a zama cikin shiri. Za mu yi taro da za a nuna masu cewa ba a sauran duniya ne kawai akwai masu ƙaunan annabi ba, nan ƙasan da muke ƙasan masu ƙaunan annabi ne. Wannan taron nan ba lalai ya zama ranar juma'a bayan sauka masallaci ba, kamar yadda suke tawakkuli. Su kuwa karnukan America, to yanzu dama ta samu, za mu fito, za kuma mu nuna, za mu nuna ƙaunarmu da annabi. In kuna da ƙishin ruwan jini ga lokaci yayi, ku zo ku shekar, mun yadda mu ba da jininmu. Ya ku karnukan America, ku nuna ku wayo kuma ku gwada mana ku maƙiya annabi ne. Ku fito da abin kayan aikinku ku shekar da jinin masu son annabi ku kuma. Wannan kan mun yadda mu ba da jininmu don annabi, kuma in kun yadda ku ba ku shekar saboda ƙin annabi, amma fitowa kam za mu yi. Saboda akwai tun yanzu a fara shiri da placards, mazanci kwara ɗaya ne rak shine an labbaika ya Rasulullah. Manzon Allah shine alamin da ya hada mu gaba ɗaya, kuma za mu ce mu sauran al'umma, to ba lokacin ganin yansu kungiyan suwana ko suwana bane. Wannan fa manzon Allah aka taba, sai dai in kana nufin kai addinin naka na musuluncin ba na annabi bane, to wannan sai ka nuna. Sai ka, in kuma har baka nuna kana tare da annabi ba, to wallahi kana tare da America. Ɗayan biyu ne, in ma kana tare da annabi, in ma kana tare da maƙiya annabi, amma bai ka isa ka zama dan ba ruwanka ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ci, ka ba mu iko ayyuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antar rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.